Hausa Top TV gidan nishadi. Jama'a Assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin harshe na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Nura ya dawo gida wurin Bahijja, inda muka ji cewa ta nuna masa yaron da malam ya bata. Nan muka ji ya karɓi yaron hannu bibbiyu, inda ma ya shayar da shi da hannunsa. Daga baya ne kuma muka ji ya nemi da ta nemo masa fura, ta ce da shi ba za ma a samu ba. Kallanta kawai yayi, bayan da ya ce bara ya tashi kawai ya shiga wanka. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Yau ne Asabar, ranar da aka sa ɗaurin auren Amira. Saboda karfe 9 aka sa a katin za a ɗaura auren. Tun kafin karfe 8 na safe, Amira ta yi wanka, ta tsara cancaɗeɗiyar kwalliyarta, yayin da ta sa atamfa sufa ta yi kyau sosai, ga ƙamshin turare da ke ta tashi a jikinta. Sajiya, kaka da Hajiya Atine sun ɗau wanka sun yi kyau, yayin da aka tara a masallacin ƙofar gidansu, inda anan ne za a ɗaura auren. Sa'antu Ummi da duk ƙannanta duk sun hallara, maza suna waje na gyaran shimfiɗa a masallaci da harabar shi inda baƙi za su zauna. Karfe 10 Nuruddin ya fito daga gidansa zuwa gidansu, sabida jiya bai samu shiga ba kamar yadda ya niyya. Wunan musu zai yi saboda kewarsu da ya yi, musamman babansa da tun waccan tafiyar bai samu zama da shi ba. Yana zuwa kofar gidan ya gan shi tare da wanshi Baffa Yawale, da alama fita za su yi, yana ta buga babur ɗinsa ya ƙi tashi. Nan fa ya fito daga cikin motar ya durƙusa a gabansu yana gaishe su. Baffa Yawale ya ce, saukar yaushe? Jiya da daddare da sauka. Nan fa ya ce da shi, Masha Allah. Nuruddin ya ɗago ya ɗan dube shi da faɗin, naga kamar fita za ku yi. Mahaifinsa ya ce, ɗaurin aure za mu je har biyu, ɗaya na abokin Baffa, ɗaya kuma na jikar Asabe, ƴar wan babansu. Nan fa ya tafi da cewa, to mu je mana na kai ku. Baffa ne ka tsisa da faɗin, da yafi, domin yau abin hawa na matsiya yake ji. Nura ya murmushi da faɗin, ya tsufa ne Baffa, lallai karfen nasara dai ba shi da tabbas, na Alhaji ma ai yana wajen gyara, shi da yake ma sabo. Nura ne ya ƙara cewa, amma bai ci a ce suna baku matsala ba, domin na san ku ba kwa wasa da abin hawa wajen gyara. Baffa a gaba suna tafiya, inda suka yi masa kwatance inda suka ajiye motar tasu daga gefen titi, yayin da suka fito suka yi harabar wani lungu inda wajen ya cika damƙam da mutane. Aka suka cusa har zuwa cikin masallacin inda Alhaji Basiru yake da ƙanin mahaifinsa Alhaji Haladu, wanda shine waliyin amarya kuma babban aminin Alhaji Yawale, baffan su Nura. Sun gaisa da Alhaji Yawale ya ce, ai na zaci an ɗaura auren. A'a, muna da jira, ina fatan dai lafiya. Alhaji ya kira Alhaji Haladu da faɗin, muna ta jiran ku, ina fatan dai lafiya. Alhaji Basiru cewa yayi, wallahi abin ne na rasa mata yadda zan faɗa maka tun ɗazu, amma ya zama dole tunda na kasa shawo kan matsalar. Wallahi yaron nan Manaf ya haɗa ni da mahaifina, a yau wai zan yi masa auren dole, shi kuma ya ce dole a fasa ɗaurin auren tunda baya so. Yanzu haka ina cikin jama'a ne nan da ka gani ina sallamar su. Dan Allah Alhaji ku yi haƙuri, ban yi tsammanin yaron nan zai tozarta ni haka ba. Muryarsa ta sake sarkewa da alamun kuka, duk irin tashin hankalin da abban Amira yake ciki, sai ya ce masa kada wannan ya dame shi, domin haka kaddara take, inda ya ce kada ya biye zuciyarsa ma ya yi masa baki, ya yi haƙuri, don babu yadda za a yi bawa ya guje wa kaddararsa. Alhaji Laminu cewa yayi, babu damuwa, ai duk mai haƙuri yana tare da samun nasara.
Alhaji Basiru ya ce, ka yi addu'a Allah ya sa ka shine mafi alkhairi. Alhaji Haladu da su Alhaji Yawale da suke sauraron su suka ce yaya aka yi. Nan fa ya ƙara zayyana musu, sai dai shi da kansa wani irin gumi ya je yana keto masa idanuwansa suka so magani dishi-dishi ya miƙe. Alhaji na cewa ina zaka, muryarsa a shaƙe ya ce, zani wajen Hajiya. A daddafi ya iya shiga gidan, yanayinsa ya nuna tashin hankalin da yake ciki. Duk suna tsakar gida. Amira ce kawai a ɗaki da waya a hannunta, tana ƙoƙarin kiran Manaf, ta ji shiru bai ɗauka ba. Gashi kuma tun jiya bai neme ta ba, in ta kira baya ɗauka. Yanda ta ga babanta ta ji gabanta yayi wata irin faɗuwa, ya zube akan kafet. Hajiya Kakama ta biyo bayansa. A'a, Alhaji Basiru ya dai na ganka wani iri. Muryar shi a shaƙe yake musu bayani. Auren Amira an janye yaron nan ya fasa. Wani irin bugu kirjin Amira yayi, amma sai ta dake, ta juyo ta ɗauko ruwa mai sanyi, yayin da Hajiya Kakan ke tanana ta salati tana cewa mai yasa, menene dalili? Nan fa ya kasa magana, numfashinsa ya soma sama-sama. Amira ta miƙa masa ruwa da cewa, Baba, kada ka ɗaga hankalinka, wani ciwo ya same ka, ngwa sha ruwa baba. Nan da nan ya karɓa, domin ruwan yake bukata, amma duk da haka ya kasa samun nutsuwa. Kannansa da Hajiya duk sun tsaya a kansa. Wani maroƙi ne yake sanarwa aure ya ɗaura a kan sadaki naira 10,000. Hajiya Atina ce ta ce ai gashi can an ɗaura. Duk suka kasa kunne. Maroƙin ya sake cewa an ɗaura aure a kan sadaki 10,000 lakadan ba ajalan ba. Abban Amira ya kwanta, mai yiwa bai sani bane, amma mahaifin Lamin da kansa ya ce sun janye, an fasa saboda Manaf ɗin ya ce baya so. Amira kuwa cewa tai Manaf ba zai ce baya sona ba, sai dai wani dalili da zai sa ya fasa. Daga nan ta miƙe ta koma kan gadonta. Hajiya Kaka wacce ta fara tsane ruwan hawayenta ta tsaya cak da kukan nata, yayin da ta jiyo murya Haladu na cewa, ina Basiru, ai tashi zaka ka gode wa Allah. Ai zuri'ar gidan nan zuri'ar da ake neman su ne ido rufe, domin zuri'a ce mai tarbiyya. Bayan tawowa kaɗan abokina ya nemi iri na kuma bashi na ɗaura aurensa da Amira diyarka, banda na cikin masallaci na waje ma sun san wannan canjin da aka samu. Na ba da amarya Khadija ga zankaɗe ɗan angonta. Abban Amira ya kasa magana. Hajiya Kaka ta sauke ajiyar zuciya da faɗin, alhamdulillahi yarinyar ma tana ciki, kuma abin da kai kayi daidai. Allah ya ƙara girma. Mun gode, na gode sosai. Allah ya ƙara girma. Cikata Allahu akubar, domin burina an ka tashi ga ɗakin mijinta. Allahu akubar, mun gode. Nan fa ya ce da ita, yaron kirki ne, ɗan gidan mutunci, yana da sana'arsa, matarsa ɗaya, zai iya rike Amira. Na san shi gaba da baya, tun daga kan dangin mahaifinsa har izuwa mahaifiyarsa, ba su da wani aibu. Alhaji Basiru ya kasa ɓoye murnarsa, inda ya ce, na san ba za ka aura mata wanda bai dace da ita ba, Allah ya ƙara girma. Ta fito ta durƙusa, ta kasa jin wani abu a zuciyarta na baƙin ciki ko farin ciki. Nan fa Alhaji mai ran ƙarfe ya fito da kuɗi daga aljihunsa ya bata. Amira, na yi miki laifi, na shiga huruminki a matsayinki na bazawara. Ke ce kike da damar da zaki zaɓi mijinki da zai dace da tsarinki, sai dai yadda abubuwa suka dinga tafiya yasa ne haka da kaina. Na san ke mai tarbiyya ce, ba za ki bani kunya ba. Ki ɗauki halin mahaifiyarki wajen biyayyar aure, ba a taɓa jinta da Basiru ba. Wannan shine zai ɗaukaka darajar iyayenki a duk inda kika shiga. A dinga miki kallon 'yar manyan mutane masu mutunci. Ki haƙuri, kin ji? Ki yafe min. Nan ta ɗago jiƙaƙƙun idanuwanta da suka saukar da hawaye, inda ta ce, ka daina bani haƙuri malam, haka Allah ya shirya, zan yi biyayya ga duk wanda ya zamo mijina, domin bin miji kamar bin Allah ne. Hajiya Kaka ta saka kuka da cewa, kin yi daidai Amira, Allah ya miki albarka, har da mahaifiyarki ya sa wannan ya zamanto mijinki na har abada. Mun gode sosai cikata. Har babanta ma ta burge shi, ya dinga sa mata albarka. Sannan Alhaji Haladu ya ce, to Basiru, tashi mu je wajen baki. Yana tafiya ya miƙa wani makocin Alhaji kuɗin sadakinsa ya ce,
ya kai masa. Hajiya kaka ta dinga zuba abinci ana fita da shi, waina ce miyar taushe da sinasir haɗi da alkubus da funkaso. Nuruddin tare da Ado waɗanda suka haɗu a wajen ɗaurin aure suna ta tattauna yadda al'amura suka kasance har su Alhaji suka gama, inda suka shiga gidan Hajiya Sunura. Na Alhaji Yawale ya ce, Hajiya, dan Allah ki bar suyar wainan nan, ki zo ki sha labari, ɗanki fa yau ya zama ango. Nan fa ta ce, a'a wani ɗan nawa, tunda yaran da yawa. Nan fa ya nuna mata Nura da cewa, gashi nan kin san yaron akwai sa'a. Bara dai ki ji, zancen nan ba a tsaye za mu yi shi ba, zance ne mai muhimmanci, mu ɗan ƙara zama. Ta shimfiɗa musu darduma ta dubi Nura da cewa, Nura wai haka? Nan fa suka kalli juna suka yi dariya, inda babba ya ce, Nura gaya mata tun da bata yadda ba, faɗa mata da bakinka. Nan fa Nura ya lakato da cewa, Hajiya mun je wajen ɗaurin aure ne da babba na ce ɗiya. Alhaji Haladu ko? Ta faɗa ya ce, na fa babba ya ɗaga kai yana murmushi, wai shi ba zai yi magana ba. Nan fa ya ce, sai na ga Ado, yaro na Abuja, ashe yar uwar matar shi ce, na san yarinya sosai, ta zauna a gidana, muna tsaye muka ji labarin waliyan ango ba za su zo ba, sun fasa, wai babansu ne dama ya haɗa. Nan fa ya kai ƙararsa wajen nasa mahaifin, ya rushe maganar, yanda hankalin babanta ya tashi, ya ba kowa tausayi a wajen. Kawai sai na dinga ji cikin zuciyata a mai da auren kaina, tunda dama yau na zo ne mai shawara, ina buƙatar ƙarin aure. Nan fa na matsa kusa da baffa na ce masa idan iyayenta za su bani ina neman aurenta. Baffa suka yi magana da baban baffa, ya biya sadaki rabi, baba ya bada rabi, suka hada suka biya aka daura auren. Ma'ana dai aka mai da auren kaina. Nan Hajiya ta ce, lalle lamarin ubangiji ba ta yadda baya zuwa. Nan Hajiya ta ƙara da cewa, to sai a siyo gowar da alawa a kai wasu ta bawa da sauran makota. A'a wannan aikin sai dai kuma ki, aljihun mu babu nauyi. In ji baba. Hajiya ta shiga ɗaki tana rangada guda. Daga nan suka fita zuwa kasuwa. Ango kuwa sai ya miƙe akan kujera, yana jin wani irin farin ciki da bai taɓa jin irinsa ba. Ƙannansa mata ya kira kowace a waya ya sanar da su. Ai kafin azahar sun hallara a gidan suna ta murna. Ashe dai haka suke sanye aure dama bai sani ba. Musamman ummi karamar su cewa tai ai ita Amira ƙaurarta ce har bikinta ta je, inda ta ce yarinyar mai hankali ce da nutsuwa. Sun ranar zuwa dare kowa ya watse, amma tunanin Manaf ya hana Amira sukuni. Alƙawarin da ya gaya mata da yanda yake bayyana mata soyayyarsa ta ma san cewa baya santa, kenan ma ba santa yake ba. Inda a gefe guda na zuciyarta tana cewa wannan mijin ko ma wane ne wanda aka aura mata ba wani shiga zuciya zai yi ba, bare ma in ya ji abin da ta aikata. Ita kam duk lamarin aure ya fita daga kanta, ta san burin iyayenta kenan, ta gane abin bai karɓe ta ba, dole su yi haƙuri. Misalin karfe 10 na dare ta canza kaya zuwa na barci, tana kaɗa shimfiɗa kamar yadda ta saba. Ta ji wayar tana ƙara, ta duba baƙuwar lamba ce, har ta katse bata ɗauka ba, ta kwanta ta sake jin an sake kira, sai ta ɗaga. Sallama aka yi mata, sannan ta amsa suka gaisa, kamar ta taɓa jin muryar, amma bata tuna inda ta san muryar ba. Ta ce, ban gane mai magana ba. Nan fa ya murmushi da cewa, angonki ne Amira. Sai ta kasa cewa komai yayin da ya ce, Amira kin ga yadda al'amura suka kasance, ina fatan zaki amshe ni a matsayin canjin da aka yi miki, na tabbata insha Allahu na alkhairi ne. Nan fa ta ce, haka nake fata. Ya ɗan yi shiru. To ya kike ji a ranki yanzu? Nan fa ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ba komai. Amma kin gane ni kuwa, dan ina cikin farin cikin wanda ban taɓa jin irinsa ba a kanki. Ta yi shiru ya ce da ita, to ya maganar tarewarki, wace rana kuka tsara a wancan shirin naku? Nan fa ta ce da shi, to ai komai ya rushe yanzu, magana tana hannunka. Kin bani zaɓi kenan. Na baka. To ina ganin sai na zo za mu maganar, zan shigo gobe da yamma. To Allah ya kai mu. Ya ajje wayar ta kwanta, tana tunanin inda ta gane wannan sautin muryar. Kasa barci tai, daga ƙarshe bacci mai daɗi yayi awan gaba da ita. Malam yana zaune da yamma, wani almajirinsa ya durƙusa gabansa kamar mai shirin yi masa sujada. Muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce, Malam, an fa ɗaura auren Amira da kake aikana gidansu. Kamar an tsikare shi ya ɗago daga kishin gidan da ya yi, inda ya ce, kai, ba na son zancen banza. Ƙarya za ka koma min kuma? Ta ya za a ɗaura wannan auren duk aikin da muka yi? Malam ba ƙarya nake maka ba, na tabbata da haka. Tunda na ga taron mutane kuma na tambaya aka tabbatar min da haka. Malam miƙewa ya cikin tashin hankali yana saurin hawa matattakalar bene zuwa ɗakinsa. Mai zai faru?
kafarsa ɗaya ce ta zame yayo ƙasa gaba ɗaya matan gidan suka yo kansa suna salati. Nan fa ya kasa tashi har sai da suka tareraye shi suka sa shi a ɗaki aka kira direba don kai shi asibiti. To fa sabon al'amari. Washe gari Nuruddin tun da safe yake jin ɗauki da son kasancewa da Amira domin idansa ya rufe. Ita kaɗai yake gani a cikin tunaninsa tun da wancan lokacin zuciyarta bata taɓa hutawa da tunaninta ba domin a wancan karan tausayinta ne ya cika zuciyarsa. Sai yanzu ne ya gano san yarinyar na sake nukurkusar zuciyarsa yayin da ɓangare ɗaya na zuciyarsa na tunanin yadda zai iya tunkara Bahijja da maganin aurensa. Yana matukar shayinta kowa yadda da Amira da Ranjiya tana can wajen malam asibiti har 11 na dare. Shi dai tun da ta gaya masa a waya za ta je gidansu ya ce ta je yayi nisa in ya dawo da wuri zai biya in yayi dare sai gobe da safe zai zo. Tun da safen ma aka yi waya ya dawo gida saboda karaya ya samu da kocewar kashin haƙarƙarinsa. Gashi an ce ɗaurin gida za a yi nan fa ya je ya duba shi kuma ya bashi kuɗi masu kauri kusan duk wanda yake gidan ya samu nashi rabon. Abin ne ya haɗe masa har da farin cikin da yake ciki duk wanda ya dubi fuskarsa zai tabbatar da hakan. Haka ya baro gida amma malam Yahaya da suka keɓe suka tattauna bai faɗa wa ɗaurin aurensa ba wai kuma don bai yarda da shi ba sai don fargaba da nauyin lamarin da yake ji. Farin yadi ne kai a jikinsa mai adam fula jefi-jefi ya ɗora hula mai gashin ruwan ƙasa da takalmi ruwan ƙasa ga ƙamshi na turare da ke tashi. Na faɗi boyoyinsa akan kujera yayi gaba. Bahijja kuwa ta shigo riƙe da Baby Abdul ƙarami a hannunta ta ɗauki mukullin mota ya ɗago suka haɗa ido. Nan fa ya ji gaban saye wata irwar faɗuwa inda ya dake ya ce da ita. A'a, maman Baby Abdul yaya? Nan fa ta kalle sa sama da ƙasa duk da Nura ma'abocin kwalliya ne da manyan kaya amma a yau sai ta ga kamar kwalliyar ta fita koyaushe karɓarsa. Nan fa ta ce a'a ba dai fita za ka yi ba. Nan fa ya ɗauke kanshi da cewa zan je wajen wani abokina ne. Da kuma na kawo maka Baby Abdul ya taya ka hira. Nan fa ya juya ta bayanta ya latsa kumatin yaron da faɗin My baby boy. Ya kake ki goya shi mana sai na dawo. Har ya kai bakin kofa ta juyo da cewa Nura tsaya ni ban ma yadda da fitar ka ba. Nan fa ya ji faduwar gaban satanin ku kamar ya tambaye ta kamun kama da wanda zai yi zance. Yi wani murmushi da faɗin kin canka. Yi furucin da ƙarfin hali ya juya ba ta da ya kalle ta ba ta zauna akan kujera ta yi tagumi zuciyarta ta soma tafasa. Wai Nura wani irin mutum ne duk aikin da take yi a kansa kamar baya tasiri. Har yaushe zai iya furta mata haka kai tsaye. Lallai aikin da malam ya ce ta yi mashi shine kaɗai ba ta yi masa ba domin duk abin da take so da Nura ya ce za ta samu in har ta yi shi domin shi na ƙarshe wato na ɗibar jininsa. Gashi ta rasa hanyar da za ta fi ta ɗibi jinin nasa amma yau ya zama dole ta yi ko ta huta da halin ko in kulan da yake yi mata domin yana gasa mata gyaɗa a hannu. Ga sauran 'yan uwanta da suka yi aure kowace sai yadda ta yi da mijinta duk da Nura ya fi su kuɗi amma ita ta kasa juya shi a hannunta. Baby Abdul ya soma kuka ta ja dogon tsaki tana hararar shi kamar wani mai wayo inda ta ce goya ka zan yi ba zan ɗaukar rikicin ka ba yanzu. A ɓangaren Amira riga da siket na atamfa ta sha a jikinta wacce ta sa tun da ta yi wanka da sanyin safiya har karfe 4:30 na yamma tana kwance akan kafe suna hira da Hajiya Atine. Hajiya kaka kuwa tana ta gyaran gida saboda ta ji a bakin Amira zuwan angon nata. Na fita shiga ta duba Amira da cewa wai aka zai zo ya same ki ko ya fasa zuwa ne gashi har yamma ta yi gashi kikin tsama baki yi ba. Amira ta juyo Hajiya ai na yi wanka da safe ya zo ya gani yadda nake in ban yi masa ba zai ya canza. Hajiya kaka ta watsa mata harara da faɗin gari banza ma so nawa a gidan yake wanka sai yau da ango guda zai zo kuma kina so kina kaiwa kasuwa to sai ki faɗa a gaban mahaifinki tunda ni dama na zama tsararki gwana kawai. Nan Amira ta ce haba Hajiya kaka dan kawai ban sake yin wanka ba mutum wani bai sanni ba in ma ya ga ban yi kwalliya ba ai bai ma taɓa gani na ba. Hajiya Atine ta sa musu baki da faɗin ke yarinya gaskiya ki canza hali in kina da kyau ai sai ki ƙara da wanka dan Allah ai Hajiya ki yi kwalliya ki fito masa a amarya sosai ya ƙara ƙorewa Allah. Hajiya kaka ta watsa mata kallo da faɗin ke dai Allah ya shirye ki. Amin. Ta fita ta ruwa sannan ta ce Hajiya na juye tuwon ruwan da kika ɗora in ma ruwan miya ne juye Amira. Amira ta sa dariya da faɗin kiya so amarya ta wanka da ruwan miya to na tuwon ma na fasa yi da shi. Hajiya Atine ta ce gulman miya ki aji da shi. Bayan ta fito daga wanka
ta kammala da shafa mai ta gyara gashinta sai ta leko ƙasa da cewa Hajiya kaka wani kaya zan saka. Hajiya kaka ta yi mata banza dan ta saba da zulayarta. Hajiya Atina ce ta ce to ja'irar yarinya da take zaba miki kayan da zaki saka. Amira ta yi murmushi ai gani ne duk ita ta sani wannan kwalliyar. Amira ta dan leka fuskar Hajiya kaka da cewa waya ga granny. Hajiya kaka ta watsa mata harara sai ta juya da cewa har na ji daɗi amma Hajiya kaka kika yi shirin nan wallahi duk bana jin daɗi amma kin ga da kike harare ni sai na zo ni sanyi. Duk yadda Hajiya ba ta son wasan jika da kaka da jikokinta akan Amira dai abin ya gagara duk yadda ta yi mata sai ta sa ta dara yanzu ma dariya ta yi ta ce ja'irar yarinya kawai. Waɗansu riga da suke ta ɗauko na Swissless baki wanda aka yi wa ado da jajayen flowers ɗinkin ya yi mata kyau inda ya ɗan kama ta kaɗan saboda ƙibar da ta yi. Wani almajirinsu ne ya shigo ya miƙa wa Hajiya kaka bakar leda ya ba ta kuɗi tana ƙirgawa. Amira ta janyo leda za ta ga abin da aka siyo. Hajiya kaka ta janye ledar. Ke saurara min ke kika aike shi? A Hajiya kaka ki haƙuri dama na ɗauka fura ce na dama miki. Sallama suka jiyo a tsakar gidan suka amsa yayin da Hajiya kaka ta leƙa. A'a ado ku ne ku shigo mana. Amira ta soma murmushi dama tun jiya da safe da suka shigo bata sake ganin su ba tana son tambayar shi an ta sa'a ba su gaisa sosai ba saboda jama'a su ku suka yi sallama suka shigo. Amira na shirin miƙewa zuwa ɗaki sai suka haɗa ido da Nur. Bata yi mamakin ganinsa ba tunda ta san ɗan Kano ne kuma Ado ya zo amma sai ta jiye mata kwarjini kuma ta kasa buɗe baki ta gaida su. Ado ne ya ce Amarya duk amarcin ne yasa ko gaisawa babu? Nan fa ta yi murmushi da cewa haba wane ne ai da ma bari ne ku gama gaisawa da Hajiya. Nan ta so ma gaishe su sai dai kallon da Nura yake mata ya bambanta da na koyaushe domin duk sanda ta ɗago ido sai sun haɗa ido. Tana jin Hajiya kaka ne masa godiya ta dai san bai wuce kyauta ya mata ba. Ta shige cikin ɗaki ta dubi wayar ta 5:30 gashi tana son ta saurari shahararren shirin nan wato nishaɗin zuciya na Fatima Kurawa. Gashi har lokacin bakonta bai zo ba nan ta ja tsaki ta wurga wayar kenan ta ji ta ɗauki ƙara shi ɗin ne ya iso. Ta ɗauki jan mayafinta ta ɗora shi saman kafaɗarta ta sa takalmi ja mai tsinin duniya. Fitowa ta da cewa Hajiya gashi nan bakon amma bari in fita waje ne masa iso. Nan fa duka suka bi ta da kallo. Hajiya kaka ta ce gulma. Hajiya Atina kuwa ta cafe da cewa yarinya na bata fahimci waye angon nata ba ma. Hajiya kaka ta dora da ai ta ganshi yanzu gaskiya ta yi sa'a yaron kirki ta yi zaton tuni su Nura sun bar gidan bakonta ne kadai a waje. Nan fa ta fita me zai faru ido hudu suka yi da Nura shi kadai a tsaye yana dannan wayarsa. Gabanta ta ji yayi wata irin faduwa haka ta shige shi ta fita waje tana leko angonta bata ga kowa ba ta juyo tana kiran wayar shi tana tafiya daidai wajen Nura ta ji ringin din wayarsa ta karaɗa suram ta ɗago da mamaki idan sana kanta kallon nan nashi yake mata da murmushi shimfiɗa akan fuskarta ta kasa motsawa daga inda yake inda ya ce da ita so anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa wanda Hadiza Adamu Shitu Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.